Bash, abin da nake so ka fahimta, wannan mutumin dattijan ya haife mu. How are you, dear? Ya kalau. How comes? I'm good, ya hanya. Alhamdulillah. Ina ta hanzarin na zo ne sauri na ganki. Wata amma kuma ina zuwa sai na ɓaci. Farko na fara da mai gadi. An kuma ina gamawa zan look at this. Mutumin nan ya zo na ya ɓata min rai a gurin nan. Baba, dama tare da su Hajiya ka shigo? Yanzu muka zo shi ya ce wannan zauna dan sha iska nan sun shiga ta can kofar baya. Baba to amma ai ba su faɗa min tare kuka shigo ba. Tare muka zo miki bazata. Sai kuma gashi ni aka ma bazata. Baban nawa kake cewa tsoho? Ai ba ma iya wannan ba. Wai kira na yake da ɗan maula. Wai ne ɗan maula a gidanki. Ni ya faɗa ba ni na faɗa ba shine. Dan maula? Baban nawa kake cewa dan maula? Oh, sweetheart. Biggest No. scandal. Sweetheart. Baba. Baba. Baba dan Allah ka gafarce ni kai haƙuri. Duk waɗannan abubuwan da suka faru ni ce na janyo. Sadiqa kake damu. Ba laifinki bane. It's not your fault. Kin ji? Gabarce mu baba. Babana. Baba kai man aikin gafara. Wallahi tallahi ban san kai bane. Wallahi ban gane ka ba. Kuma maganar da ake sai yanzu nan da ka zo kuka haɗu. Sai ga kamar yadda ka san an tsaga da jini. Kaman aikin gafara baba. Na yi su baki aikin gafara ya haƙuri. Ni fa dan maula ne. Na zo maula ne gidanta. Amma kai Allah ya isa tsakanina da kai. Mahaifin nawa za ka wulaƙanta? Ka wulaƙanta zuciyata? Ban taɓa yin magana mai ƙarfi a kusa da ma mahaifina ba. Ya haƙuri dai, ya haƙuri. Haba masoyiyata, haba sun yi otawa. Shi min aikin gafara ku yi min afuwa. Wallahi ina jin hauni. Ban san baba bane. Da na san baba ne zan faɗi waɗannan mugan kalamai akan baba. Haba Bashir, to ai ko ba mahaifina bane wannan yayi girman da zaka mutunta shi ka daraja shi. Ashe dama haka halinka yake baka da hali mai kyau? Sadiqa, ko kaɗan. Wannan watakila ma baya ganin girman iyayensa. Haba baba kaka ce haka wallahi tallahi ni abin nan. Baba kaka ce haka. Ai haƙuri. Wallahi ba halin shi bane. Mutum ne mai girmama na gaba. Kawai dai an samu akasi ne baba. Ai haƙuri. A yafe mushi. Ranki daɗe. Wallahi ba zan yafe masa ba. Ba zan yafe mishi ba. Kuma wallahi har abada kowane ne ya ci mutuncin mahaifina ba zan taɓa yafe mishi ba. Kina da gaskiya. Maganar mahaifi ai ba a wasa da shi. Dama wannan waye ne shi na zaci ma'aikacinki ne. Baba ba ma'aikaci na bane ba. Shi ne mutumin da nake gaya maka cewa zan kawo shi ku gaisa. Ina zai yi ba. Wallahi zai yi baba. Yarinyar nan ina son juna da ni da ita. Idan ka ce za ka datse soyayya da take tsakaninmu zan iya shiga cikin wani hali. Ubangiji Allah ne ya haɗa mu. Na so ta so ni. In ka ce za ka shiga tsakani za ka fito na fito da Ubangiji kenan. Ban gane ka ya datsa aure ba. Yanzu nan zan sa a yi mun waje da ku dukan ku biyu. Ranki daɗe har da ni. Har da kai ai laifin da ya riga ya shafe ka. Ai haƙuri. Ni wallahi babu ruwana. Hasali ma ni ne nake ta kwaban shi ina cewa ya haƙuri baba. Faɗa mata ba haka aka yi ba baba. Haka ne. Shi wannan ya fi wannan ɗan hankali. Amma dai kai. Baba kai mun aikin gafara. Ka taimaka ni. Me gadi? Me gadi? Daju. Kana ina wai? Ki gani na. Zo ki ji. Kaga. Kana ji? Ka fitar min da su. Ka fitar min da su daga cikin gidan nan. Kaga baba, mu je. Zo mu tafi. Mu je mana. Ranka ya daɗe mu je mana. Haka za a yi?
billahi lazi idan ba za ku fita ta girma da arziki ba wallahi zan ɗauko bulala. Kai, bashi. Kada ka tsaya mai disgracing kanmu a banza. Kada ka ɓata rekod ɗinka. Ka gama shekarunka a university. Babu wanda ya taɓa dukanka. Wani gara ya zo ya dake ka akan matan da bata kai taka kana ta karya ba. Kada mu disgracing kanmu da mutuncinmu. Ka yi haƙuri kawai mu tafi haka Allah ya kaddara. Mu je. Maraga ne dai mu je. Mu je bashi. Mu je mana. Ba zai ba mu alfarma ko yaya. Mu dan warware magana da ita din bar tukunna. Ayin gaya ma gaskiya sai dai ku jira a waje. Waje za ku jira. Mu je mana. Mu je mana. La ilaha illallah. Mu je. Mu da rasul. Ake yi. Mu je mana. Ta za ka yi. Allah ka jira tura mutane Allah. Malam ka faɗa nan. Mu je da Allah. Me ne a ciki? Mu da rasulullah. Mu je mana kana kauce hanya mu je nan. Nan za ka bi. CEO. Mu je mana. Respect yourself. Na cuci kaina. Sadiqa. Na'am baba. Ki kwantar da hankalinki. Kar ki samu damuwa. Na san ba laifinki ba ne. Ki ma ba san hakan za ta faru ba. Wallahi baba ban taɓa yin da na sani irin wanda na yi yau ba. Wai sanadiyya ta ce aka yi maka wulaƙanci. Wallahi ji nake kamar in sa a ɗaure min shi. A'a, ki rabu da shi kawai. Iyalin shi ya je ya karata da bakin halinsa. Wato yake da irin wannan mutum za ki aura? Ba hankalinki na ina ne har ya shiga rayuwarki? Baba kaddara ce kawai. Wallahi na yi tunanin yana da hankali. Ashe jikin ne kawai. A'a. Haba Sadiqa. Idan ma auren kike so ga manyan mutane nan masu hankali don kuma yara yake so sa'annan ki ga yara na tsatsu ɗan manyan mutane masu hankali da sanin ya kamata. Haka ne baba, kuskure ne kuma insha Allahu ba za a sake ba. Allah ya sa. Wallahi abin ya mugun ɓata min rai. Duk da dai ba a gabana aka yi shi ba, amma na ji ba daɗi. Ki haƙuri umma, ya riga ya wuce. Insha Allahu hakan ba zai sake faruwa ba. Allah ya zaɓa miki nagari, Sadiqa. Amma shi wannan mutumin ki rabu da shi. Har abada abba. Na cuci kaina kamar. Na ɓarar da gari na rubuta komai. Me yasa wai baka hana ni ba lokacin? Da abin da nake me yasa baka hana ni ba? Ha ba Kamalu. Bashi. Ya mana bashi. Ya kike so in maka? Ka riga ka rikito da rumfan kafin ankara. Ba yadda ban yi ba ina ta kubanka kari. Zaki sai sakan zance kake iri. Wato ni abin da na lura da kai tun daga lokacin da CEO ta ce tana son ka. Daga lokacin gaba ɗaya kwakwalwanka ta juya. Ka so mu raina mutane hatta ni komawa kai kana kallo na kamar wani yaron ka. Kana kira na your employee. Yanzu dai ba wannan ba. Ba mai da nan agogo baya ba. Gyara ake nema yanzu. Ka mu koma ciki mai maganar nan. A Don ta CEO. to sako daga Hajiya ta ce wallahi idan ba ku bar gurin nan ba wallahi sai ta sa ta kirawo 'yan sanda sun tattare ku sun je sun kulle ku. Bashi. Tashi mu tafi. Dan ni ba zan jure 'yan sanda su zo su jibge ni a banza ba ka tashi mu. Ka dai ji sakon nan ko? Kai ma ka ji ko? Na dai gaya muku. Da wuri dan Allah tashi mu tafi. Kamani.